Manyan malamai a jihar Kano sun ja hankalin shugabanni kan waƙi'ar da ta faru na kisan gillar da aka yi wa al'ummar musulmi a garin Kaduna. Daga cikin malaman akwai Dr. Abdallah Usman Gadankaya, inda ya bayyana cikin fushi cewa ina manyan 'yan siyasar mu, ina sanatocin mu, ina 'yan majalisun mu, kuna ina ƙuri'ar da aka ba ku je Abuja kuna zama. To nan aikin ku ya kamata ya bayyana. Nan ya kamata ku nuna kun damu da talakawan ku da al'ummar ku. Irin wannan wasa da rayuka da sojojin nan suka yi wa mutane akwai hadari kwarai da gaske. Ina tsofaffin sojoji janar da muke da ku dattawan kasa, ana ce da ku manyan kasa. Where is your duty? Where is your relevance? Where are you? Ana kashe mu, ana zubar da jinin mu. Sai an gama a ce kuskure aka yi. Where are you? Ina janar Muhammadu Buhari? Ina janar Babangida? Ina janar Abdulsalam? Ina Dambazau? Ina Aliyu Gusau? Wayu! Yanzu ba za ku taimaka mana ba? Ina rayayyun general manyan sojoji da muke da su a Najeriya suna raye ba su mutu ba. Ku ne dattawan ƙasa, ku ne manyan ƙasa. Yanzu haka za ku bari ƙananan sojoji suna wasa da rayukanmu, ba za ku yi magana ba. Wallahi, kun ga wani mutane da na lissafa muku? In za su haɗu su zauna su tattauna akan mushkilar ƙasar nan suka haɗa kai, na rantse da Allah sai sun yi maganin duk wata tsiya. Shi ma Dr. Bashir Aliyu Umar, babban limamin masallacin Juma'a na Al-Furqan da ke Nasarawa GRA Alu Avenue, ya yi addu'a da kuma jan hankali kan wannan al'amari. ‘Yan uwanmu musulmi wanda waƙiya ta faru a gare su a jihar Kaduna tudun biri aka sanya musu bama-bamai, ‘yan uwanmu ne musulmi mata da yara, kuma taro suka zo na addini. Wannan musiba mu nemi Allah madaukakin sarki ya yafe mana mummunan akibarta, domin zubar da jini irin wannan babu alheri ga al'umma, ba san irin kofofin bala'i da za su bude mana ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taba tura Khalid ibn al-Walid ga wata kabila da ake ce mata Banu Jazima kan ya kira su ga addinin musulunci. Da ya kira su ga addinin musulunci, maimakon su ce aslamna mun musulunta, sai suka ce saba'na wa saba'na, mun yi tawaye, ma'ana mun bar addinin gargajiya. Khalid bai fahimci abin da suka faɗa ba, sai ya ɗauka suna faɗan wannan magana ne don su tsare kansu daga kisa. Ya karkashe su, ya kama waɗanda zai kama. Da aka je aka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya daga hannunsa sama ya ce Allahumma inni abra'u ilayka mimma sana'a Khalid, Allahumma inni abra'u ilayka mimma sana'a Khalid. Allah na barranta daga gare ka daga abin da Khalid ya aikata, Allah na barranta daga gare ka daga abin da Khalid ya aikata, saboda gudun abin da ke iya biyo baya. Kuskure ne, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne wannan addu'a. Sheikh Lawan Abubakar Shu'aibu Turayam a hudubarsa ta yau a masallacin Juma'a na Turayam da ke unguwar Fage, shi ma cikin fushi ya bayyana cewa yau ina masu tutiyar yancin ɗan adam musulmi, ko yancin ɗan adam baya amfani sai akan abin da ya shafi dokokin musulunci. Rigima akan hijabi, rigima akan yancin yaro, rigima akan kaza, rigima akan in mace ta mari miji ko miji ya mari matarsa. Ba irin wannan ya kamata mu ga karsashinku ba da kuzarinku. Ya kamata a irin nan za ku zo ku haɗa kanku, mu ga ƙwazanku da zaƙaƙurancinku wajen nemo wa 'yan uwanku 'yanci. Wannan magana tun da hukuma ta ce za ta yi abu sawu daki-daki. Hukuma tana da faɗi, ayyukanta suna da yawa. Yanzu ta yi gobe wani abin da ya faru wanda ya fi wancan muni, ba fata muke ba, sai ka ga hankalinta ya tafi wani waje. Ina lauyoyinmu musulmi? A nan ya kamata mu ga zaƙaƙurancinku, a nan ya kamata mu ga ƙwazonku. Wallahi inda abokan zamanmu ne irin haka ya faru da su, lauyoyinsu sun daina bacci. Duk wani mai faɗa a ji a cikinsu hankalinsa zai dawo nan, sai ya ga an ƙwata wa al'ummarsa ‘yancinta, sai ya ga an biya al'ummarsa haƙƙinta. To wannan shine abin da ya kamata mu kasance. To muna addu'ar Ubangiji Allah ya ji kan waɗanda aka rasa, ya kuma bawa shugabanni iko da damar ɗaukan hukunci ga duk wanda yake da hannu kan wannan mummunan al'amari.